Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili rambun ilimi da hikima wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Sakarabiu. A yau za mu shiga babi na uku, wato tarbiyyar dabbobi ga dan adam. An yi wani mutum mai yawan yawo a duniya har ta kai bai samu damar zama yawa ɗansa tarbiyya ba, har sai da ya tsoho ta kuf sannan ya dawo gida ya samu ɗansa, sai yake ba shi haƙuri, ya ce masa kai haƙuri ɗana, ban zauna da kai ba, ballantana ne ma tarbiyya, har ma an koya maka rayuwa, amma idan na yi wafati na mutu, ka je ka samu waɗannan dabbobi kamar guda 4 za su koya maka zaman rayuwa. Na farko ya ce idan na mutu ka je ka sami kiyashi ka ce ni na turo ka, ya koya maka zaman duniya. Na biyu kuma ka je ka samu balbela, ita ma ta koya maka zaman duniya. Bayan balbela ka je ka samu kare, shi ma ya koya maka. Bayan kare ka je ka samu maciji, shi ma ya koya maka. Na biyar kuma shine ka je ka samu doki, shi ma ya koya maka rayuwa, ka koyi yadda ake zaman duniya. Bayan baban yaron na yawa fati an share makoki, sai yaron na yawa ta tafi wajen kiyashi. Yana zuwa kiyashi ya karɓe shi, ya ce masa baba ne ya turo ni wurinka, ya ce ka koya man zaman duniya. Sai kiyashi ya ce to biyo ne. Suka tafi da kiyashi, suna cikin tafiya sai ga wata ƙato ƙafar kyankyaso ta faɗi. Kiyashin nan yayi ya ɗauka ya kasa, nan da nan sai ya ruga ya kira ɗan uwansa, suka taru suna turawa, sai suka ɗauke wannan cinyar kyankyason suka kai ramusu. Sai yake gaya masa, ya ce to ka gani ko, duk abin da za ka yi ka haɗa kai da ɗan uwanka, ka nemi mataimaka, duk girman abu sai ku ci nasararsa, amma kar ka tafi kai kaɗai. Daga nan sai yaron ne ya tafi wurin balbela, da ya samu balbela sai labarta mata komai. Ta ce masa to shikenan ka fito an jima mu tafi da kai. Suka fita bayan gari, sai balbela ta shiga cikin shanu suna kiwo. Da zarar shanun nan sun tura kafafunsu cikin ciyawa, sai fara ta taso, sai wannan balbela ta yi wuf ta kama har ta gama cin abinci ta koshi, sai suka koma. Balbela ta ce masa to ka gani, idan ka kasance baka da karfin da zaka iya farauta da kanka ko ka nemi na kanka, sai ka je ka makale wa waɗanda suke da shi masu alfarma a duniya, sai komai ya zo maka da sauki ta hanyar waɗannan manya da ka liƙewa. Daga nan kuma sai ya tafi wurin kare, da ya samu kare sai kare ya ce to ka bari sai ranar juma'a ka dawo. Ranar juma'a ya dawo, sai kare ya ce to tashi mu je masallaci. Suka fita masallacin juma'a, suna shiga sai aka ga kare, sai mutane suka biyo kare da jifa, karen ya ruga a guje. Yaron na ya bi shi, da suka fito waje suka koma gida, sai kare ya ce to kaga mutanen nan ko, masallaci ɗakin Allah ne ba na kowa bane, ni ma kuma bawan Allah ne, amma gashi na zo suna jifa na, ban musu komai ba fa. Sai ke gaya masa to ka gani, abinda nake so da kai, mutanen nan ba laifi ne musu ba, kurin ba sa so na ne, saboda aka tashi mu tafi wurin mutane. Suka tafi bakin sinima wurin yan daba, ana zuwa sai aka dinga rungumar karen nan, wannan ya jefa ma kitse, wannan ya jefa ma gurasa. To daga ƙarshe sai kare ya ce masa kaga duk abin da zaka yi a duniya ka nemi masoyinka, kar ka nemi maƙinka. Kaga waɗancan mutanen ma babu abin da na yi musu, dan ba sa so na, shine suke jifa na ɗakin Allah. To amma nan ka gani da idanunka, waɗannan mutanen ƙaunata suke yi, suna bukata ta, dubi yadda suke karama. Daga nan sai tafi wurin maciji, suna zuwa sai maciji ya ce to zo mu tafi kasuwa. Da rana ta take sai suka tafi kasuwa, daga nan maciji sai aka biyo shi da jifa, waɗansu da takalma, waɗansu da sanda, ana ciya ga macuci ya zo, da kyar suka sha suka koma gefe. Sai maciji ya ce to ka gani ko, ba abin da ne musu suke jifa na, amma ba wani abu suke jin tsoro ba sai baki na, saboda an sanna da shari. Ya ce in dai na buɗe baki na an san to masifa ta zo, saboda haka to kai ma ka kiyaye bakinka, kar ka yadda mutane su san ka da faɗa shari, da haɗa mutane masifa, da ɗaukar zancen wancan ka gaya wancan, saboda haka nasiha ta gare ka kenan. Daga nan sai wannan yaron ya tafi wurin doki, ko da ya je wurin dokin nan ya tadda dokin nan ya tsufa, an ware shi daga cikin dokuna. Sai ya zaunar da shi, ya ce babana ne ya turo ni kai mun nasiha. Suka daɗe suna hira har lokacin cin abinci, ana ta ba ƙananan dokuna abinci, wannan tsohon dokin ba a bashi ba, ya ta kuka yana tsalle. Sannan da kira aka kawo masa abinci a wani kwano, duk kwanon ma ya yi lamba aka tura masa. Sai ce to ka gani ko, haga lokacin da ina yaro abinci ake tura min a baki dan ne lafiya ayi amfani da ni, amma yanzu an ga karfi na ya kare, ba a bukata ta, bakin ciki ake ma bana abinci. Saboda haka kai amfani da damarka lokacin da kake yaro, ka taimaki kanka, idan ka tsufa ba wanda zai maka alfarma sai dai abin da ka tanada wa kanka. Alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen wannan babi na uku a cikin filin nan rumbun ilimi da hikima
wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isaka Rabiu. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama ku huta lafiya. Mu haɗa babi na gaba.